Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb ash-Sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Filayen mu na jikin biyu ke tuni sun daɗe da ƙarewa. Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa. Wanda kuma suka tsaya sanya shikenan damar ta wuce su. A'a ga wata sabuwar dama. Mun sake yanka muku wasu makama kan filaye. Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu zo daga baya dinga cizon yatsa. Yararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makama kan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo. Wa'inda za ku mallake su cikin sauki akan tsarin nan namu na Easy Buy. Wato biya kaɗan duk wata. Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye naira miliyan 1.400 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan naira 50,050 duk wata. Har na tsawon watanni 24. Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati. Ga fada ma ta samu. Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa. Ina kuma wa'inda aka bar wa marayu. Ku zo ku siya musu kadara. Ina samari yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure to fa ga dama ta ƙara samuwa. Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium din nan ta Next Do, ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 0800 67 43 35 68 081 20 28 3039. Nan ce kone Ungogo, ita za ku bi? Kuna cikin tafiya, da ga gida dubu, ga kuma sakatare ɗin gwamnati. A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen. Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka. Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam Mrs. Hassan Gis, wato ta miƙa sun baki na. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin kashi, akwai na sanyin kirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan kuma su kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki, ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma,
jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin, ke dai nuna mana kicin ɗinki sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas in and out, fata ya kyalli sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultrashine Formula mun kware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi, in bulbula muku kaya sannan in bulbula muku bayani. Kun kashe shi! Mun kashe shi! Mun kashe shi! Allah ya mutu! Ya mutu mana! A kan ido na aka. Kai ka kashe shi! Kamar yaya? Kai ne ka kashe shi. Ni kuma? Kai ka kashe shi. Wallahi kai kashe. Saboda yanzu gashi nan shaidar mutum biyu dama ake nema ga audiga ya. Ko kotu muka je. Kai ne. In muka bada shaida ta mutum biyu ta isa. Ya kuwa jama'a bala ya kashe ado. Ya kuwa jama'a bala ya kashe ado. Kai ne kashe shi. Ya kuwa jama'a bala ya kashe ado. Bala ya kashe ado. Amma ga Sadiya ga Kubura, ina son ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki kuma ki gane. Ki ga daga yau bari in tabbatar miki wannan, na raba ma saki na biyu. Ai na ba wa Sadiya rabi na hannuna. Ta sake ki alƙur'an kin sako. In dai kina son mu zauna lafiya ki girma mata. Insha Allah mai gida haka ba zai ƙara faruwa ba.
ai ba zan so in rasa ka ba. Allah sarki. Amma kuma ita ma gaskiya ka ja mata kunne, ka gaya mata babu ruwanta da ni. Ki je abin da gaya miki kawai. Ina Sadiya. Me gari na? Allah Sadiya. Amma na zama naki. Idan Allah ne annabi, ki kwatsar da hankalinki. Ki zauna lafiya. Insha Allah. Ba matsala. Yawwa. Sai ɗaki kawai. To me gari na? Allah! La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sama rikito. Ƙasa rikito. Ni wani ina shiga yan bori. An ƙarya nake tambaye mutan masu kwani. Gashi nan. In kin isa ki ɗauka ki. Ina bacci ki ba don shirki ga. In zan muke kwata-kwata. Na rantse miki. Azo. Me faru? Ina fa lafiya. Ana zargin na yi kisan kai. Ina ba kwanne mai kan Yahudawa. Shi wannan yaran suka maki. A take a gurin ya faɗi mutu. Suna buɗar baki. Wai suka ce wai ni ne na kashe shi. Wai ba ni bane. Ka gani ba? Na gaya maka na ce karbi da bawan Allah nan. Karbi da bawan Allah nan amma ka ƙi. Kuma gashi matsalar duk yan gari suna ganin kana ta yawo da adda a hannunka. Ya bari a ce kai bane. Kai ƙasa shiru. Yanzu dan Allah da Annabi me ya shawara? Ka gani? Kuma matsalar ka ce kai kare ɗaukar shawara ta da sai in baka shawara. Ka gani? Ka ajiye wannan magana. Me ya abin shawara yanzu dan Allah da Annabi? Menene? Kaga, karka damu. Yanzu abin da za a yi zan je in samu wani guri in ɓoye ka. A ɓoye ni? Mana. Dole ai sai an ɓoye ka. Ka ce ni mai laifi ba. Mana kake shi ba fa. Kai ku ba. Ai sai an ɓoye ka sannan mu ga me zai biyo baya. Da abin da yayi zan dinga zo ina gaya ma da mun ji a biya lafa kawai sai ka fito. Mu ta fito. Mu je. Na zani. Ta ina ka fito ne kai? Daga nan na fito. Nan? Ta gabar na fito ni kudu. To ni. Ado! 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 Kai? Ado! Ran tokare shi. Ado! Na'am. Ado! Wai. Mu ne nan. Au. Ado! Ka dawo kenan. Ado! A aka yi Audi? Ka gane ni? Na gane ka Audi ne, na gane ku. Ado! Ma da ya aka yi? Allah lafiya. Me faru? Kuma me yasa kawai dan na ku ma'uwa. Kawai sai ku mun ku bige ni. Laifinka ne Ado. Kai da ka tsara abin nan, ka ce shi zaka biyo. Ka gane? Idan muka ji kuma gudu, mu bige. Ba haka ce ba? To shi ne, kuma banda lalaci irin naka kuma sai ka ba mu sanya akai ba yanzu ka je ka bar ya biyo ka. Mun yi tunanin cewa tunda muka ji gudu kuma mun dauka shi ne, ko muka bige shi. Shikenan rashin juya da mujiya. Shikenan. A? Kun ga wancan bugun bai sauka ba. Ya su kun dora min wani akai. Allah kun cutar da ni. Cutar da kai. Ado, duk ba ma wannan ba. Kaga wannan mishin din naka ya lalace. Na haka mu tafi na gaba. Ka gane shirin mu yanzu na gaba shine wanda zamu je mu yaki birthday. To ba matsala. Mu yi wannan din. Ko baka huce bane? Ai na huce. Ko sai mun ƙara yayyafa ma ruwan. Ko yayyafa mu. Zubo min nan. DJ? Ina baki? DJ? DJ ina baki da kike san daga bankin dau kayan wani? Yanzu zan je in dawo. Shin wai tsaya ma tukunna DJ? In tambaye ki. Ni kan a tsakanin Ya'u da Audun nan wa kike so? Kowannen su yana son ta ita ma ba ta da zabin kanta. Kowanne na
Ya'u au. Bari in je da na. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai saboda sakarci Dija a cikin su ba ki san wa kike so ba? Ikon Allah. Tab Dijan. Ta. Aiki ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma dan zago? Wallahi kaka. Kisa amma kin ga kaka ku kwantar da hankalinku ai na boye shi ba wanda ya san inda yake. Kafin zuwa mu kuma me zai faru? Yanzu shikenan yaya balele na in suka kama shi kashe shi za su. A'a wai ga miki haka. Ba ma za su kama shi ba. Na fa boye shi ba wanda ya san inda yake ba. Kin ga Hajara yanzu fa kina da ni. Tunda kina da ni ai baki da matsala ai kin ga ki kwantar da hankalinki ni zan kula da komai kin gane ko dai da kai aka hada baki aka yi wannan abin ne haba kaka to ni ban gane manufarka ba kana ta wani dibi ka kasa tsaya ka faɗi magana guda ɗaya ko ɗaya kaka ni babu hannu a cikin wannan kana da ni kina da ni kaka ni fa na fa mai gurbin fa balila anan fa zan iya kula da ku kin ga ya bani dama an zo in nemi soyayya to tunda ina nan kuma gashi abubuwa sun zo sun kankama ai ba wani abu zan kula da ku kaka sai ta kake ka adamu ka manya ka adamu to ko ba soyayya tsakanina da shi ai dan uwana ne kwarai gaskiya dan uwanki ne to kuma dan Allah kar ka gaya mishi maganar soyayyan da kake gaya mu a'a kamar yaya shi fa da sanin sa fa wannan abin da nake ba wai bai sani bane ya sani shi ya ban dama ya ce in zo in nemi soyayya dan haka ki bani haɗin kai ki kwantar da hankalinki ni zan kula da komai wallahi kaka soyayyarta isa aka hada baki da kai aka yi wannan ta'annati wannan yaro ba jin magana ba gaya masa babu hannuna a ciki wallahi shi ya je abinsa ni kawai taimako ne na ɓoye shi kuma ai sirki na ne balele ga abokantaka haba kaka kuma ga Hajara ai kullun dalilin Hajara ai ba zan bari wani abu ya faru da shi ba na ɓoye shi na ba inda zai faru da shi na kwantar da hankalin ni zan kula da kudin komai ban yarda da kai ba wallahi a'a kaka haba ni ne fa dan zago fa kai ne dan zagon na shiga zuciyarka na gani ne to za a hada baki da kai ba ai wani makarkashiyar da za a raba ni ba za a hada baki da ni ai wannan ba ni fa na rufe komai fa yanzu ba wanda ya san abin da ya faru fa kuma dan yan uwansa dai na zo na gaya muku dan kwantar da hankalinku ai tun da fa ana tare muka taso da ban Allah na amini na ne ya labbari wani abu ya cuce shi kuma ga abu da yake zuwa zai zo ya kulle tsakanin da Hajara ai ko dan wannan ai an san babu wani abu ban fahimce ka ba me zai kulli da kai da Hajara a'a yau na fahimci cewa harkar nan ne ma take ta kore mana da ta kore gwara in tattaro abin da na jima ban ba kawai na yi ina mai tabbatar muku tunda aka riga aka yi mun wannan lamarin billahi la'azimu kowa ba zai zauna lafiya a garin nan ba kuma yau din nan zan tattaro dukkan abu da na sani da su mai in buga shi kuma kafin na gama ina mai tabbatar muku sai sun zo nan gurin ko bata suke kowa ya daure musu gindi a garin nan da haka ku rufe idanuwanku mu rufe ido kuma kana to ne ko ku rufe idan ka barde gabara ga barde iyaku wa iyaku audi da yaku iyaku wa iyaku audi da yaku Ado ka gan su can ka tabbatar a ruba kamar wannan shashancin naka ba Ado ni dai buri na yanzu zai cika alƙawari kakka da wannan ba mai wuya bane naka Ado ka tabbatar dai sun sha furen nan za a cika maka burin ka insha Allah yawa suna da hadari Ado ba matsala ka kiyaye hadari ne Allah ya yarda Ado ba komai kada ku Ado ka kiyaye ƙurmus ƙiris tikis tubus ƙadaren ƙirris duhun duhumi duhun damuna mai fiɗa ta makawo ni ko duhu ku ko ɗin bismillahi duhun duhumi duhun damuna kai waye nan bako ne to bako kuma
Ya akai? Yawa da fari dai sunana Ado na Sadiya. Ni bako ne na zo bautar ƙasa kawai wannan gari na. To akwai wasu shedanin yara jikokin mai gari. Wallahi saboda rahin mutunci suka sa dango suka harbe ni. To sai na ji labarin cewa kuma kuna da dabi da su. Ƙwarai kuwa. Yawwa to shine na tsaya ne nazari sosai. Na ga bai kamata a ce na zo muku kara zuba ba. Gwara in zo muku da wani abu da za ku sha yadda za ku ji ƙarfi ku je ku samu ku lakaɗi tsinannu. Alhamdulillahi na ji daɗin zuwanka dan daga ganinka da kuzarinka da girmanka dan dole ma kafi wa'annan shashashan. Dan haka baƙo babu sallama mugu ne amma da ka tashi zuwa sai da ka zo da tukuici. Yi ko wani furan nan mai aiki da ita. Ganin kama iya ne. Kai, sha gaba wani. Kai, Allah ya isa ka bani mana. Dole a ce wa miji iya baba. Mata ta yi wasa in sake ta. Ai tun da aka bar rabin saki rabi ya rage. Rabin ma na lallaba shi ne gari ne ba tsab zai dankan rabin wallahi in ce wa mace na sake ta ta tafi gida. Mutum ya ji daɗin rayuwarsa. Ji kashin kaza. Mace na gida kamar namiji hannun ka share gida ma ya gagara ji kashin kaza ta ko ina kashi ne. Mai gari yayi haƙuri fa. Sadiya ta faɗa komar mai gari yaya zai kaya. Sai Ado yayyaya. Sai kiri man sai kiri min kullum magaribi tafi da kore gara nake galan da shi ya akai wannan fuska ku yale ne da shi haushin kaza mu ce kan dani kariya kake dan baka suma ba? Ai, me? Na rantsi da sarkin da ya halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ido na idanka. Ba wai bako ba wallahi billahi la ajimu ko auduga ce kai. Na rantsi da Allah ido na idanka in ba na ci gyautan uwarka ba. Jakar uwa ka dan bura uba baka da kuma wallahi dago sha dan iska. Kuma yaka. Kyalen da shi kyalen da gargaje fuskar ta. Dago min na. Yawa na fi so da kisa. Ya aka me kace? Gawar abu baka je me na ga ba kai dan kutumar ubanka ma nonsense.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai. Shin kuna buƙatar filaye wanda suke da original takardu na Kano State Government? To ga su mun kawo muku su da zafin su. Ma kama kan filaye 50 by 50 a shahararriyar unguwan nan na Zawaciki. Woho ho, wannan filaye fa daɗin nasu ya kai daɗi domin suna cikin tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki. Sannan kuma girman su 50 by 50 ne. Sannan kuma suna kusa da shahararrun gine-ginen nan wanda Federal Mortgage Bank suka gina. Tsarin mallakar su wata 3 ne kacal akan naira miliyan 4.5. Za a dinga biyan duk wata naira miliyan 1.5, kaga kenan idan aka yi wata 3 an gama biyan wannan kuɗi na wannan filaye. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises wannan karama su ne suka ƙara yanka muku waɗannan shahararrun filaye da kuke gani, ga inganci, ga hanyoyi, ga su kuma tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki. Akan titin Zawaciki ga masallacin Juma'a nan, idan ka tsallako layin da filayen suke yana kusa da katangar makaranta Government College of Zawaciki. Wannan shine layin filayen. Ga katangar makaranta kamar da yadda kuke gani. Waɗannan gine-ginen su ne na Federal Mortgage Bank, ga kuma filayen can. Ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 0800 67 43 35 68, 081 20 28 30 39. Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzurawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium din nan ta Next Do, domin ku mallaki fom ɗinku na mallakar waɗannan filaye. Duk wanda ya nawa za su ƙare gaba ɗaya, shi kenan kuma. Domin irin abin nan ne da ake cewa ko da fita ta sai da rabanka. BBK Data. Yes, BBK Data. BBK Data. La BBK Data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishadinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data ƙarshen tabbas. Yes, BBK Data. BBK Data. Ƙarshen tabbas sai
wannan ai bakon nan ne da wale yake ce mun ya mutu. Ashe bai mutu ba? To ko dai dama sun iskanci ne kawai don dai su razana shi. A yau tun da ka fito a cikin farin ciki ka farin ciki ne. Ina tabbatar maka sarkin fada. Yau kaga dai yaran nan yau har yanzu jikokin nan nawa ba a kawo karan mutum ɗaya ba cikin. Warai kuwa. Ai wannan farin ciki. Ah sosai kuwa. Sosai kuwa. An fara samun sauki. Alhamdulillah. Da ya ba ku zan gwancewa. Yanka ya daɗe. Ɗazun nan fa a gama shari'ar yaran nan. Yau fa shari'a bi kai akan yaran nan. Sauƙin da ne a ce ba a kawo da yawa ba. A ina wai? Haba ma sai. Kai aka karama mun ba kamun ba. Ba ubun da ya kamun kare yara. Ran da za a yi bikin nan gara ya murhu 40 za a kafa gani. Ina tare da kiran ina tare da masu gurmi bai labai. Su kuma wannan murhu 40 su ma za a kafa. Na me? Allah ya taimaka. Wai. Mashin darafa. Da karta ba iyaka. Kwana gafan dungurungun za ta yi nan. Ranka yaɗe, Allah ji kan shiro mutum ki mai homo. Allahu akbar kabir. Idan ya zo lokacin da aka naɗa wancan mai gari. Ai shiro mutum an sha komo a rana. Kaga an sako kan tsuntsaye. Tsuntsaye na aka kamata ka zo da ranka da kuwa. Ka dinga against din sa. Kaga yanzu da ana farin ciki irin wannan. Ai da ba haka. Yiwa ita rayuwa. Bana wanda a lokacin sun gida na faka aka dinga dafa burkutu. Yaya? Ina wannan mutumin da kake cewa ya mutu? Bai mutu ba. Yanzu nan na gani shi da tiran yaran nan sun fito sun yi haka. Yana rayu. Dan haka kwantar da hankalinka magana ɓuya ta ƙare ka je da ɓoye kanka. Kawai ka fito ka bayyana kanka a gari. To billahi la illa huwa sai na ƙarasa abin da niyya. A'a dakta kar kai haka. Kaga idan ka ce za ka yi abin da muke gudu fa kai ya faru fa zai faru ba. Kai dan zago. Nan ma daga ajiyar nan gurin fa wallahi jira nake a gama haɗa gawarsa. In je in tafke ta ba wanda ya sai da kiwon na yarin ya tafi a banza babu shi ni dai na gaya maka dai ina gaya maka abin bai faru ba to a bar shi a haka mu je kawai a bar shi a haka dai mu je balele da bintu balele na san bintu komai fa balele shi zai iya yi a domin bintu kai ado na yi farin ciki da muka cika wannan muradin namu ai ba karamin nishadi nake yi ba ado ku ina jin ka kwantar da hankalinka ado tunda yanzu burin mu ya cika na ganin cewar mun yi maganin makiyan mu dan haka kai ma naka insha Allah za mu cika mashi to wai ku tsaya ba na gaya muku ba ni ado na sadiya ba gaba da gaba ba la ilaha illallah wanda ya da ni wallahi sai ya faɗi ai mun tabbatar yau kuma bari ku ji na gaya muku wallahi duk wanda ya taba ku wallahi yadda karfi na ya kare Allah ado ai mun tabbatar tib da taya da mu da ku gaba daya ai mun gani yanzu ai mun tabbatar kuma da aka yawa shine aka yi wani haka to mu duk wanda yace zai taba mu to dole wallahi ya taɓo kansa masifa mu ma kuma cewa duk abin da kake so za ka yi farin ciki za mu yi kokari mu samu mashi yawwa yanzu naka za a je a cika maka kai maka maganin makiyanka gaskiya ne yawwa abin da ya kamata a yi kenan ai yau muka tabbatar da irin banza wa'annan to shine kai wannan kuma wace ce baka san wannan ba wannan ya kamata mu gabatar ma da ita wannan da kake gani ita ce dijan mu kenan farin cikin mu abin alfaharin mu annashuwan mu walwalan mu jin dadin mu farin cikin ƙauyen nan gabaki daya kai har ma da kai ina gani ai na gane yawwa ina gani na gane ai kai kanka zaman lafiyar ka kwanciyar hankalinka ka bi dije wannan shine ado yawwa mun zama haka da taya ya shigo cikin mu da abin da muke bukata ko ba mu ba ki iya cewa ado yawwa shine banda zakewa yawwa dan dije tun dazu nake ta neman ku ban gan ku ba a muna nan mun je mun dan kammala wasu ayyuka da kin gane shine muka yi wannan muna dan tattaunawa mangwaro nake so zan sha an gama DJ in dai mun ado na dijan mu tana son mangwaro to kuma ya za a yi haka ya aiki na kuma naka yanzu a fara cika auditan muradin ta tukunna sai mu dan karasa naka yanzu da DJ mangwaro dai ba za a same shi ba
san dai yanzu ba lokacin mangwaro bane ba, amma akwai kanya, akwai Magariya. akwai abubuwa ne da dama. Yanzu wanda kike so? Kanya. Ni ba ina son kanya wallahi. Kanya bana. Ana rawa ba juyi. Kamar dine ta hare. Kamar rawa sojoji. Kamar rawa iblisai. Ya girgiza ta zubo. Ko ba kanya bace. Ita zo mu je. Duk su biyun suna santa, kada sandaru ka taɓa ta. Ganda za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta. Kowanne na birge ta ƙiriniyar su take ramunta. Barde, gafara ga barde. Barde, sa'ale barde, sa'ale barde. Koko da su koko kui karo da barde. Jikokin mai gari fa sun taɓa barde. Wai yanzu ni a faɗin wannan garin namu ni za a kalla a wannan rashin mutuncin kowa fa shakka ta yake, wala yaro wala babba, amma a ce wai ni za a ragargaje. Wai ma wannan babban na cikinsu waya ma sunansa yake? Ba babba ne fa, dan karami ne fa, wannan mai kayan bautar ƙasar ko? Da fara da sunana Ado na Sadiya. Ni bako ne, na zo bautar ƙasa kawai wannan gari. Na tuna sunan nasa. Ado ko? Ado. Ina Musa yake? Ni? Ok, ni Musa, ni ne Musa. Ina Sani? Sani. Lalle ku gaggauta zuwa a su makara. Ko cikin birni za ku shiga kasuwar kurmi ku so makara a je a su. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa. Da wannan yaran da shi Adam na rantse da Allah kowa sai ya shiga rami bai niyya ba. A wuce haka barde. Har mu za su kalla su ba wa kayan buguwa furan ma. Ni ba har yanzu ina jin bacci. To billahi la ilaha illa huwa, ni sai sun rayu da lafiyarsu suna ji suna gani. Wallahi kowa ya bakwance kiyama. Ku zo mu tafi. Amma me riga NYC din nan ko? Ku zo mu tafi. Barde, sa'a dai barde, gafara ga barde. Barde, sa'a dai barde, sa'a dai barde. Kaga da Allah ku ban maganar nan, kawai dai ku ajiye ni dai zan hau. Kawai abin da za ku ce kenan saboda na fi ku tsaho. Kuma ma ku ba ku fahimci wani abu ba. Ai an wai AC din nan da ka gani a jikin rigata. Mu dama muna training. In aka sa ne wani tsalle kin ga nan? Wannan ina buka tashi haka zan diro da hannuna a cikin. Allahu akbar. Ba bayani muke so ba. Tabbatar mana da abin da Kai mu dai muga kanya ta zubo ƙasa. Kanya. Ana rawa sojoji. Kanya. Kamar rawa shedanu. Kanya. Girgiza. Kanya. Girgiza ka zubo. Kanya. Ba kanya bace. Kanya. Ba kanya bace. Kanya. Ana rawa. Kanya. Ana rawa sojoji. Kanya. Girgiza. Girgiza ka zubo. Hau. Je. Ku shiru ya hau mana bashiran. To. Wallahi sai sai sari. Ta can tafi nuna. Tafi da kura ga ranaki. Ya saya ka saya. Man saya. In ka saya. Addu'a yake? Saya. Ko ma me zai dai ya hau gobe cikin yi. Ba leda.
Ado. Na'am. Kana jaho mun akai. Ya hakuri da Allah. Ina bai dan kofa. A ni ma ina da dan kuma. Baka ji me kake cewa ba? Na'am. Kar ka kuma. Eh. Kai. To ni tunda nake a duniya ban taba ganin yara masu gudu irin wa'annan yaran ba. Inda ka san sun ci kafa zomo. Kai wani gudu kamar ƴaƴan barewa. Iska. Kai amma an can akwai gudu. Wai kai dakata ma. Ina zuwa. Wai ina wannan adan wanda suke tare da su kuma na gashi ba shi yanzu. Bako ne ni ma ban san shi ba. Bako ne a garin nan. To billahi la ilaha illa huwa. Ido na idansa. Na rantsa da girman Allah. Ina tuwatsa ya neman ragargadar da billahi la ilaha illa huwa. Ɗan uwa su ga shi wallahi ba su gane shi ba. Shine munafiki. Madalla Allah. Dama wannan ranar nake jira kuma gashi ta hada. To baraka ta in gaya ma. A cikin ɗaya ko in ce ma a cikin biyu na rantsa da Allah dai ka zaɓi ɗaya. In ma ka haɗe zuciya ka kashe kanka ko kuma kafa kanka wani abun ka mutu a nan. In ma ka sauko ƙasa ni na kashe ka in shafe babunka har abada ba za a kuma ganin ka ba. A cikin biyu wanne ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? Ga Al-Yusra cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra waraka ta zo kowa ya zo. Ga Al-Yusra cibiyar mu ana fahari da mu. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya da mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani. Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na Herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zurot, a garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai, a Libya za ku same mu a cikin Trabilis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. Filayen mu na jikin biyu ke tuni sun daɗe da ƙarewa. Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa. Wanda kuma suka tsaya sanya, shikenan damar ta wuce su.
A'a ga wata sabuwar dama. Mun sake yanka muku wasu makama kan filaye. Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu zo daga baya dinga cizon yatsa. Yararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makama kan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo. Wa'inda za ku mallake su cikin sauki akan tsarin nan namu na Easy Buy, wato biya kaɗan duk wata. Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye naira miliyan 1.400 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan naira 50,000 duk wata har na tsawon watanni 24. Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati. Ga fada ma ta samu. Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa, ina kuma wa'inda aka bar wa marayu. Ku zo ku siya musu kadara. Ina samari 'yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure, to fa ga dama ta ƙara samuwa. Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa tudun Yola, kusa da stadium din nan ta Next Do, ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 0800 67 43 35 68 081 20 28 3039. Nan ce kone Ungogo, ita za ku bi? Kuna cikin tafiya, da ga gida dubu, ga kuma sakatare ɗin gwamnati. A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen. Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, san da dawa. Me yake faruwa? Lafiya kuwa? Ai tun da kai tafiya yau kwana uku yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi. To bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. To shike. Me yake damun ka? Wallahi dan kwana biyu nan ne ina fama da ciwon zuciya ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa ga yawan mantuwa. Koda da daddare bana iya danna waya ko kuma nayi karatu. Ga zazzabi kuma ga ciwon ido. Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko? Amma ya aka yi ka fahimci haka? Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da kankancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka. Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin. Abubuwan da istimina'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Bangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Sosai ma. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki. Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu. To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah. A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano, Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna. Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe. Abuja? Muna mararraban yayan Orange Market. Lagos? Muna da wakili da zai iya kai muku sakon ku duk inda kuke cikin aminci. Sai kuma jihar Gombe. Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza. Sai a ƙasar Nijar kuma Maradi. Muna masallacin Jingili kan Benin Jano. Sannan a cikin Algeria? Muna Tamarasif kasuwar Tafsit. A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan. Allah amana Islamic modern and traditional medicine. Cibiyar ta zo da lamunna da tarbar jama'a cikin sauki. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da iko na daga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Al'ummar duniya, al'umma masu albarka. Ni ne shugaban shahararriyar cibiyar bada maganin gargajiya ta Al'amana Islamic and Modern Traditional Medicine Center, wadda muke amfani da zamani da hanyoyi na zamani wurin sabanta magungunanmu da kuma tsara magungunanmu daidai da zamani domin sauƙaƙa wa al'umma su yi amfani da shi kuma Allah ya ba su lafiya. Da wannan muke farin cikin sanar da al'ummar duniya mun samar da ingantaccen magani wanda yake magance matsala ta istimna'i, wato masturbation a turance. Wannan matsala tana damin mace kuma tana damun namiji, amma a karan farko muna kira ga duk wanda ya aikata istimna'i ko kuma ga duk wanda yake yin istimna'i da ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ya daina, domin ba ɗabi'a bace mai kyau kuma ba ɗabi'a bace ta ɗa nagari, haka ba ɗabi'a bace ta ya ta gari. A ji tsoron Allah ka daina, sannan ka samu magani ingantacce wanda yake magance duk wata matsala da istimna'i ta haifar ga lafiyar ɗan adam. Mun samar da magani ingantacce wanda yake magance kowace irin matsala da istimna'i ya haifar, imma a mace imma a namiji, musamman waɗanda ya haifar musu da matsala ta rauni wurin saduwa da iyali, da waɗanda ya haifar musu da matsaloli na rashin kuzari, ga waɗanda ya haifarwa da matsala ta rashin haihuwa, da matsala ta tsinkewar maniyyi, da kuma matsala ta rashin kuzari ga ɗa namiji, ga iyaye mata, ga waɗanda ya haifar musu da matsala ta ɗaukewar ni'ima, da waɗanda ya haifar musu da matsala ta rashin gamsar da iyalinsu. Wannan magani mai albarka zai magance duk wata matsala da istimna'i ya haifar ga lafiyar ɗan adam, imma mace imma namiji. A ko ina kake a faɗin duniya ka kiraye mu ta waɗannan lambobin waya da kake gani, ko kai mana magana ta manhajar WhatsApp domin mu ji bayanin matsalar da take damun ka, mu haɗa magani mu aika maka a ko ina kake a faɗin duniya. Ga al'ummar da suke jihar Yobe, muna da ofis a cikin garin Guru a number 39 Nasiyaro Plaza opposite da Sahel a cikin garin Guru a jihar Yobe, Najeriya. Sannan duk inda kake a faɗin duniya cibiyar mu tana kusa da kai. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan cibiya take ba wa al'umma magunguna suke amfani da shi suke dacewa. Da wannan muke ƙara yabo da jinjina ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin da albarkacinsa ne muka samu dama da kuma iko na samar da ingantattun magunguna na gargajiya, muka sarrafa su a hanyoyi na zamani domin sauƙaƙa wa al'umma wurin amfani da shi. Muna godiya ga al'ummar duniya da suke amfani da magungunanmu. Allah maɗaukakin sarki yake sawa suke samun sauƙi da kuma waraka akan larurori da kuma jinyoyi da suke fama da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. safa da rana har da yamma shagalin su suke abun su mai gari kaka gare su bai san wani yadda bai su